Duniya babu amana. Ba ki kyauta min ba duniya. Sai da kika shimfiɗan tabarma na zauna na yi. Na yi kane sannan kika janye tabarma na faɗi kasan warwas. Ba cin amana ba. Ayyauni ne a yashe cikin jeji kamar wani mushen dabba. Allah rama mati guda yau gasha a daji ba tsaro ba karo ba binta. Rama na rasa yadda muka shiga bilwa haka muka fita babu tsaro. Wannan rawani ba shi da amfani tun da dai an riga an gano da kike ne jahili. La ilaha illallah. Assalamu alaikum. Barka ne? Yawa barka ne. Malam, lafiya kake yashi a kan hanya haka? Baka da lafiya ne? Na fa lafiya. Yunwa nake ji. Rabona da abinci cin jiya da rana. Tun jiya baka ci abinci ba? Lallai ka wahala da yunwa. Tsaya ina da guzurin da na taho da mai ɗaki na da shi a cikin borona. Bismillah. Ka ci a hankali mana. Dama ka san gurasa ne? Kai mutumin Kano ne? Ban ma taɓa ganin ta ba sai yau. Jin ta nake kamar gashashiyar kaza yadda da yadda yunwar ta ci. Kai sa'a dan tsaraba na da siyo wa matata. Matata asalin 'yar ƙasar Kano ce. Kuma duk lokacin da kasuwanci ya kai ni ƙasar Kano, nakan saya mata gurasa don na san tana son gurasa. Yanzu haka tunda ta san ina hanyar tafiya, na san yanzu fatan tsakina yana can yana taɓararraka ni take jira. Fatan tsaki kuma? Kwarai da gaske. Ai mu nan a ƙasar Zazzau ba mu da abincin da ya kai fatan tsaki. Muddin ka shigo ƙasar mu to ka kulla da fatan tsaki. Kana nufin nan ƙasar Zazzau ne? Au, baka ma sani ba? Ai daga nan ba wani gari da zaka samu a gaba sai garinmu. Daga garinmu kuma an ka miƙe har cikin garin Zaria. Ai a daular Zazzau kake.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allah mai iko. Ashe kuma daular zazzau na faɗo. Kwarai da gaske. To kuwa ai baba ya taɓa zama zazzau. Kana nufin mahaifinka taɓa zama a ƙasar nan? A'a. Ba komai. Kawai dai taimako ɗaya nake neman wurinka. Da Allah dan annabi. Masauki nake so ka taimaka min da. Kafin nan in so. Ai babu damuwa. Mu zazzagawa akwai mu da karrama baki. Insha Allah zan baka wajen da za ka zama. Amma ni sunanka? Mati nake. Mati kawai ba wani alhaji ko malam? Kiran da matin kawai. Tun da ba malami ba ne. Amma dai nan gaba kaɗan na iya zama alhaji. Ni suna na Garba, amma za ka iya ƙarawa da Garba na Aminatu. Matata takwara ce ga Aminatu, sarauniyar Zazzau. Allahu akbar. Allahu akbar. Ga shi waje. Assalamu alaikum. Wani abu ne ke ban mamaki a garin nan. Duk inda muka wuce sai da ana karatun a karatu ake yi. Kai mu a nan garin babu abin da muka kware da wuce karatu. Ko wannan da kake gani hafizin alkur'ani. Wallah. Ni kaina kafin na fita kasuwanci sanda na rubuta alkur'ani. Baka jin suratul nan ba yake biya. Yanzu su ma waɗannan ɗin duk karatun Qur'ani suke. Kwarai da gaske. Lallai wannan ba irin can bane. Nan kasar tamu ina gaya ma. Maza da mata yara da manyan kowa ya san alkur'ani ya rage shi. Kuma duk suna da shi a kwakwalwa. Kwarai da gaske. Allah. Gade-gade cike da malamai da almajirai. Amma ba mu yi sa'ar mai gari ba, mai garinmu mayan abin duniya ne. Mati, Aminatu ce fa, ba na faɗa da bako. Amma idan bako ya cika sawa Aminatu ido, za mu raba gari da shi. Ki kuma ai sai ki yi min magana kin san kin gama zuwan karba. Ki sanna tare da bako kuma sai ki shigo kanki tsaye. Kai hakuri malam, ba za a saki ba. Ina gaggawan kama abinci ne. Na san kana jin yunwa. Tashi ki je. Kaji matar kirki. Amma fa kai hakuri. Kamata min da wata kanwata a Rimau. Rimau? Kai ɗan Rimau ne? Kwarai da gaske. Ka san Rimau ne? Dan dai na san da nisa daga nan. Dan ba tafiyan kwanaki ba ne. Ai mati duk wanda yake garin nan namu ya san Rimau. Saboda me ya san Rimau? Saboda a garin nan mun taɓa yin wani hanshakin ɗan kasuwa. Ɗan Rimau ne yana shigowa ƙasan nan tamu. Allah ya albarkaci sana'arsa. Ya mallaki dabbobi da gonakai da yawa. Kai barin gaya ma, wasu ma na cewa Alhaji Mudi Rimau har zinari ya tona ya ajiye a ƙasa. Na cika ka da zancen da ba shi ya kamata na yi maka ba. Kaga wannan shi ne fatan tsaki. Duk wani ba zazzage a duk inda yake a faɗin duniya yana tankaho da wannan abincin. Wannan shi ne abincin da zan sauke ka da shi. Saboda haka bismillah. Ƙyale wata ban labarin, ci gaba da labarin Alhaji Mudi Rimau. Kai ko me za ka yi da labarin wannan matsulan
shi da kansa abin da ya tara bai amfane shi ba. Alhaji Mudi, ubana ne mahaifi. Na zo garin nan ne don in tattara dukiyar shi a nan garin. Ai ba shi ne shidanin ba. Ai ba shi ne shidanin ba, karka taba shi. Watan santini na ne ka bashi. Ina shi shidanin. Kawo. Santini mu raba gari da shi. Tani. Ko da irin abubuwan da yake aikatawa ni gani ba zan iya zama da shi ba. Wallahi ba san inda yake ba. Kana nufin kuma kun baro garin na Bilwa? Kun gudo da garin na Bilwa duk irin gari da kuke ba a garin? Ko kun asirin ku ne ture ne aka kore? Asirin mu. Ai tudduna asirin sai to. Ai ka san tun nake gaya masa wannan daidai ne wannan ba daidai bane amma bai ji ba sun faɗi zan amma malami daga gudun ya zo ko na mana asiri fara asiri daga ba ɗaya kai zaka fada ko na sare ma ta zo na gani mun dan ya baci kai mai gurin da ba ta yi a ana magana kana wurin gurgurar abin da kana gobe man gobe wani gobe mu ji bishi da kace ya gudu tare da kamar suka tafi ko kuma ya bata a gida haba gurma ana tarewa yake tare ma ina mai tabbatar maka da cewa shi karan kansa yanzu bai san inda rama take ba ina ma hankalinsa da ke kanta duk dukiyar da muka tara a duka daga mu sai kayan jikin mu saboda gudun ceton rai idan ma rama tana birwa bai sani ba idan ma kuma tana birwa shi da ita har abada dan ba zai kuma biyo wayyo Allah rama ga nan zuwa rama masoyiya ta rama na san ba za ki tafi wannan kawo bari in gaya ma wani abu daya duk yanda ka ci karo da mati ka gaya masa ni gorama ni ne ajalinsa kayya ba kai kaɗai ka fara faɗin irin wannan magana ba dangane da mati mutanen da suke so su ga ajalin mati a duniya suna da yawa kai dai ka gode Allah da Allah ya sa ya baro maka matarka a can garin saboda kai ma ina baka shawara kai maza ka kama hanyar garin kada a ga shiru kai ma baka zo ba a tunanin ka mutu ne a aura ma wani ita haba ƙarya ne ni ne nan an gwara rama ba wata rama kuna dai da hanya ka san hadarinta bani wannan an dai ƙoshi ko kawo na gode Allah ya saka da alheri wannan abun shi ka tuna mai irin zama amintakar da kuka da mahaifinmu lajikansa Allah ya gafarta masa kai da kata baba ya sa amini yi mai shuru kai ka san ni ba mutumin kirki ne ka sani sarai ka san duk irin yadda kuke shuka shigantaka kuke sheke tsiyarku billahi lazi ka san cewa na yi shigantaka na sheke ayata a doron duniya fiye da inda baka zato wannan fura da kaga na baka ba fara baka bane dan ina tausayin ka ko ko a'a dan in samu ladan ka ko wani hawa kawo yawa na baka ne saboda ka sha hankalinka ya dawo jikinka kuma ina da magana da nake so mu yi to mi ina jin ka kawo mi yawa ka san shi mahaifin amini na Alhaji Mudi daga cikin garuruwan da ya zagaya yana da saurari akwai wani gari da ake ce masa birnin Zazzau ko ba haka ba garin yana nan gaba kaɗan dudu tafiyar ba da wuce tafiyar 'yan kwanaki ba a ƙafa to a nan birnin Zazzau akwai wani gari Sauda da ya zauna to can ma garin kuna da dukiya makin tana nan lallai kamus yana faɗa yawwa to kai ma akwai rabanka ciki domin kai ɗansa ne zuwa zami da kai mu je garin nan ka ce ka zo kai a matsayinka na ɗansa a raba dukiyarka a baka kai ma ka je ka mu shagararinka haba kawo haba ya Allah bayan ka san meye matsayin mu
ka san aika da muka aikata akan mahaifinmu ai ba ma cikin magadansa kawo haba ka ji shashasha ko ka ji shashashan banza shashashan wofi yanzu kai in banda tana shashasha idan mati ne na gaya masa wannan magana ba wucewa zai gaba mu je cikin birnin zazzau din ba har garin sauda din da kace wani maganan wai ka musu wa ke ta maganan ka musu a cikin birnin zazzau kau kaf garin a zazzau din wane ne ya san cewar ku kashe uban naku abin nan zazzau kaf duk ba san ku kashe uban ku ba ni na san ba ni ne na san ƙarya ne ba kashe uban naku ba a'a to in ban da shashasha birnin garin nan na zazzau idan mun je ba fa wata tambaya za a yi maka ya ce wane ne mahaifin naku yaya ubanku yake ya kamannin su suke ya ɗabi'un su suke shi ke nan ba a ɗauki kuɗin a mallaka maka sai shagara daddaba haba lado Allah kam a'a su kamisan da kake magana su kamisu mutanen da suna can rimau suna cin duniyarsu da tsinke suna cin dukiyar da ubanku ya bar musu a nan kurkusan nan ba na tunanin za su tunanin zuwa birnin zazzau wa yake tunanin da yan shekaru ba a tunanin za su zo nan zazzau din ka gani duk rigimar da za ka kwaso duk gararumar da za ka ɗibo in dai aka ce ƙarshen ta akwai kuɗi wallahi tallahi ni wannan rigima gaba ɗayanta ni ba ta bani tsoro shi isan ya ka gani a rayuwar nan ta duniya nake shan rigima nake shan wahala nake shan duka saboda kuɗi amma wallahi tallahi abin baya ba da tsoro kawo na'am duk abin da ka faɗa na yarda na amince duk abin da zai Allah maka albarka wannan fura za a karo ai fura nake gaya maka in tarsada kace a kayan ai ina san abin da za a kawo maka daidai da kayan da za mu je birnin zazzau mun ga mana can Garba, an dawo daga fatocin kenan. To ni da nazaci sai ka biyo nan ka kawo min tsaraba ta sannan ka karasa gida? Razar ke dade ai tsaraba ta nan a aji za a kawo insha Allah. Ina na ganka da bako haka da gaja kamar an tuno shi daga rami. A ranka dade bako na ne. Na gamu da shi a bayan gari ne amma shi ma dama nan zai zo. To shine na shigo da shi cikin gari. A'a. Amma da muka zo da shi dai yake gaya min shi dan marigayi Alhaji Mudiri Mauri. Dan wajen marigayi Alhaji Mudiri Mauri. Dan wajen marigayi ne wannan Alhaji Mudi haka da gaja babu doki babu da kasulala a jikin shi a rataye. Bayan Hamisu Alhaji Mudi na da wasu 'ya'yan ne? Allah ba ka yi rai. Jarrabawa ce na haɗu da ita an fashi suka tare mu a hanya suka kwace dawakan abokanan rakiyata kuma suka kashe su ciki ma har da shi Hamisu da kuma mahaifiyar shi duka dai da kyar da ni kadai na sha na ƙara nan da kyar Karkace mun shi kan shi Hamisun ya rasu. an kashe Hamisu da tashi mahaifiyar dama mun taho nan ne mu zo mu kwashi dukiyar da take nan tsauda. Ranka daɗe ya za mu gane cewa wannan ɗan mudirinmu ne. Haba sarkin fada. Har akwai wata shaida da muke nema bayan ga bayanin da ya gaya mana ya same shi akan hanya kuma ya faɗi Hamisu ya faɗi mahaifiyar Hamisu kuma ya gaya mana labarin rumu. Shaida da ta ƙare. Allah ya taya ma ranka daɗe. Allah ya wuce zuciyanka. Maganar sarkin fada fa gaskiya ne. Tunda akwai amininsa a nan sau da kuma makwabcinsa kuma baya ɓoye komai na al'amarinsa. Ranka daɗe kamata yi a je a ɗangare shi. Kana nufin Malam Sule? Malam Sule ƙwarai kuwa. To wannan ai ina ga abu ne mai sauki. So ranka daɗe ai Malam Sule yana cikin laluri na jinya. Na'am. Ko fiye da shekara sai an kwantar daga shimfiɗa sama ba ya sauka a kai. Allah. To ai ni yana da magana ko. Yaro tashi mu je wajen shi aminin makwabcin ka Malam Sule shi ya tabbatar mana da kai dan mudi a fito maka da dukiyarka duk inda aka rufe ta ba. Allah ya taimake. Na. Yaro, kai dan Alhaji Mudi ne mai rasuwa. Kwarai da gaske.
kai ne na nawa cikin 'ya'yan shi kuma me ke matsayinka? Ni sunana Mati, kuma ni ne babban ɗansa na farko. Me sunan mabiyanka? Kuma ƙannanka nawa? Kuma matan babanka nawa a rumu? Wanda yake bi na sunan shi Lado, sai Asabi, sai Sa'idu. Ƙananan kuma akwai Rabo da Ɗanlami. Mahaifiyata sunanta Rabi, mahaifiyar Lado kuma sunanta Tabawa, sai inar Sa'idu sunanta Habi, sai kuma amaryar baba sunanta Tani. Gida babu maganin tarin nan ne a bashi? A shi ne wanda ake bashi kuma ba a jima da bashi ba, maganin yana da ka'ida. Sannuwa da su. Yaro, kana iya tuna sadda Alhaji ya je maka kuma ya je? Tun ina ɗan shekara 15. Kaga yanzu dai ke dan kusan shekara 19 baya, kuma da kafa ya tafi saboda ba zai iya biyan kuɗin mota ba. Lallai. To, yaro, Alhaji yana yawan gaya ma 'ya'yan shi wata kalma, musamman in suka yi mai laifi. Ban sani ba, ko ku can ba ya faɗa muku. Amma nan yana gaya ma ɗansa da muke tare da shi. Allahu akbar. Allah ya ji kan baba. Kwarai a can ba yana faɗa. Musamman idan kannena sun yi laifi. Haka ji yana ce musu ba ku ba ne. Ba ku ba ne. Amma ni da yake na masa ladabi da kuma biyayya. Ba na son ɓacin ransa. Sai ka yana yawan ce min tabbas Mati kai ne. To dai har ya koma ga Allah, ban san me yake nufi da hakan ba. Ka yade wannan ɗan Alhaji Mudi ne mai rasuwa. Shi ne babban ɗan Alhajin Gudu. Tabbas. Na gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya bani dama yau daga jinin shi, jinin marigayi, jinin mai rasuwa, inda muka dukiyarsu wacce ya bani amana ya gwada mana inda take. Malam, to ka tashi mu tafi ka nuna mana dukiya. Da ka ga ita amana ai ba a jinkiri. Malam Sule, maganan yaron nan haka yake. Idan ma kana ganin ba za ka iya ba, yanzu in tura a ɗauko amalanke ko keken shanu. Ni zan iya goyon sa ma. Mu zuba ka a ciki mu je kan nama. Zan goye shi. Na can. Kwanta da hankalinka faɗi. Mahaifinka ya bar akwatai guda 3 a bunne ƙasa. Ɗaya tun zuwarin kuɗi ne ciki. Ɗaya ku sarƙoƙi ne da zinarai cikinsu. Ba sai ka lissafa. Ya kutu da. Ba sai ka lissafa ba. Dan Allah don adabu ku taimake ni. Ku taimake ni idan ya mutu asiri ina ya tono. Ba mutuwa ne. Me ya kawo maganar mutuwa? Dan Allah ba baki bar maganar mutuwa. Mutum da nauyin amana akai kina kira masa mutuwa. Mun fa mata yanzu
wuta zai shiga. Wannan gaskiya. A wani kauli aka gaya maka haka? Liman, Allah shi ɗan kai daɗe. Na rasa wani irin mugun hali ne wannan. Na me fa? Mutum kawai ya buɗe baki ya faɗi inda dukiya take a biya gagara. Maliman, ina ɗan zuwa. Alhaji Mati, ka kwantar da hankalinka. Dole bai isa ya mutu ba sai ya faɗi. Yanzu zan baza a nemo masu magani nan yankin ƙasar Zazzau. A zo a yi ta banka mishi itace da ganyayyaki har sai ya buɗe baki ya faɗi inda dukiyar bayan Allah take. Ai, ni damuwa ta ba wai ya rayu ba. Ya ga dama ma ya mutu. Dai zai buɗe baki ya faɗi inda dukiya take. Duk da dukiyar nan ba ta mutum guda ba ce. Ta mutane ne da yawa. Na sani. Ciki ma har da kai. Ba ni? Allah ya saka da alheri. Yanzu ka tabbatar mana da zama bai same ni ba. Yanzu zan miƙe in baza sama da ƙasa har sai an kawo mai magani. Ka kwantar da hankalinka yanzu mu je a kai ka masauki ka cire kayan nan ka canza sutura ka ci ka sha ka faɗi duk abin da ranka yake so. Kai ma fa kamar ɗana kake. Ka damu sai tashi. Ya zama dole. Bani ban bismillah. Salamu alaikum. Yawwa jakadiya. Alhaji Mati. Bismillah. Masaukin kananan ciki. Nan nake aje manyan sarakuna da 'ya'yansu idan sun zo. Don haka yanzu ka tashi ka shiga ka cire waɗannan kayan na tsami ka canza waɗannan. Jakadiya da fatan duk abin da ya bukata an kawo. An kawo mishi an haɗa komai ranka daɗe amma zabin ne a gama gasawa ba in an gama gasawa da a kawo mai. Jakadiya me ake jira? A kawo ma bawan Allah abin da yake da bukata. Ai hakuri. Ai hakuri. Bayan wannan akwai wani abu da kake da bukata? Babu. Jakadiya da Allah ke ki aje a karasa gashin. Amma dai su zaben. Na'am. A dan baɗe su da yaji. Saboda ko can gida na fi son cin gasasshen nama da yaji. To kin ji ko? Na ji. Kin ji ko? Na ji ran kai da. To yanzu ki tashi ki je. Ina yaji da bula kawo min daga baro. To a je a ɗauko shi. A yi masa ciki da bai. Za ka ji daɗin shi. Yi maza jakadiya. Yi da jiki. Kana da wata bukata? Babu. Mati, kada ka fi lakwa nan gidanka. Ka saki jiki ka miƙe kafa. Sannu. Wato wannan bawan Allah babban illa a jikinsa. Kuma ina tunanin sai dai ma ku hakura da shi. Domin zai wahala ya tashi. Mai magani babu yadda za a yi. Ya yi magana. Bakin shi ya buɗe. Ko kalma biyu ce ya faɗa. Mutumin da baya numfashi sosai. Kana ji da kunnanka. Ina zai samu damar da har da zai magana. Kai dalla ka mutane shi. Wannan ma ya nuna min baka san me dalilin da yasa aka kira ka zo kai mana aiki a nan ba. Ya an kira ka kai bawan Allah magani kana gaya mana zai mutu. To idan ba zai magana saboda bai da lafiya. A yi kokari ko da hannu ya kwatanta ya je faɗi inda dukiyar take. To magana ta gaskiya. Cutar nan sakaci kuka tuntuni. Malam Sule, ka taimaka don Allah ka faɗa mana inda dukiya take abin ne. Ko kiyama ka je, kaga ba za a tambaye ka inda dukiyan marayu yake ba. Wannan haka yake. Bawan Allah, maza ka hanzarta ka saka min kafar mahaifina da ka damka haka. Sai faman zubga masa rogo kake, shi ne zai ba kansa lafiya? Sake shi. Kai, fita ido na rufe. Wace magana ce kake haka? Ana ta kokarin a duk da wannan bawan Allah daga nauyin da ya dauka. Yaya kana abu kamar baka san yawan tsibin dukiyar da shi kadai ya sani ba. Kuma wannan kokarin da ake fa na ya sauke nauyi ne kada gobe ya je samu azaba.
Allah ya ja kwananka. Shikenan. Yawwa Allah ya bai lafiya. Malam Sule, daure dan Allah kai magana. Na fi daɗi. Kada bawan Allah nan ba ya yarda ya mutu. Ji haƙuri, abu abin a hankali. Alhaji Mati, ka yi haƙuri ka ji ko? Insha Allah, zan sa a bincika mai magani duk inda yake a faɗin ƙasan. Ai kai ma kamar ɗana kake. Ka yi haƙuri ka ji ko? Don ba zan bari dukiyar ku ta salwanta ba. Ai kai ma kamar ɗana yake. Duk inda gonakinku suke, na san su. Zan sa a bankaɗa ko'ina a tuni. Don ba za a bari dukiya irin wannan ta salwanta ba. Da zinari da azurfa. Alhaji Mati. Bayan nan, can ɗin ma akwai dukiya a jibge? Ina mai tabbatar maka dukiyar da take dankare a can Rimau ta rubanya ta nan su 10. Kuma kan dukiyar a hannuna yake. Allahu akbar. Allahu qadiran ala man yasha. Allah mai iko. Wato da alama kai nake gani a cikin mafarki na. A mafarki kuma ƙwarai kuwa. Duk lokacin da zan yi tsayuwar dare, nakan yi wa ‘yata Madina addu'ar samun miji na gari. To a wannan daren idan na kwanta, sai in ga wani mutum mai kama da kai ya tunkaro ni daga gabas. Da na fara ganin ka a gabana, zuciyata ta ce min ga mijin Madina. Kai, duk ma dai bar wannan magana, kai shiri zan baka ‘yata. Ƙwarai da gaske. Alhaji Mati, ya naga kai shiru. Ai kai ma kamar ɗana kake. Kai ko kana da mata ɗaya ko biyu, dan na baka ƴata ba laifi bane. Matan ma ban da ko ɗaya. To amma dai Allah baka rai. Ka san al'amari na aure yana da kyau. Ganta ta gani mu fahimci juna. Ma ka ganta ba za ka ci a'a ba. Kuma ita ba ta isa in ce kai za ta aura ta ci a'a ba. Allah ko Allah ya so. Kai ina zo. Ka ganta. Wannan ita ce ‘yata Madina. Duk cikin ‘ya'yana babu kamata. Ka dube ta da kyau kai ma za ka gani. Amma yanzu ku daidaita idan kun fahimci juna na zo ne magana. Allah ba ka rai. Na amince. Kada ma ka yi sa ka canza ra'ayi. Ai na san dole ma ka amince. Shikenan yanzu ku tattauna tukuna ka ji sautin muryata. Ku lafiya. Madina, lallai kin ci sunan. Kar ka yi zaton za ka ji daɗin zaman aure da ni. Na san dole a yi auren nan tun da mahaifina ne ya ce da kai za a yi. Amma ba za ka taɓa samun farin ciki ba. Saboda na ba wa Yariman Quba zuciyata. Na rasa ma me ne ma baba ya gani a tattare da kai. Ya rikice har ya kai haka. Kai ba kyau ba. Kuma kana magana kamar wani bebe. Yaro man kaza. Na mana san ba lalle bane
ke ki hango abin da mahaifinki ya hango. Amma dai zuwa lokaci kaɗan za ki fahimta nan da kike gani dukiya ce a dankali a nan mahaifinki sun suno. Mai gari ya turo ni ya ce lalle ku tattauna wannan yana neman ka, wasu masu magani sun zo sha yanzu magani yanzu. Madina ki dai ki addu'a bakin malam Sule ya buɗe a nan ne za ki hango abin da mahaifinki ya hango. Madina ta Alhaji Maki. Sana Ja. ina masu maganin. Ga baki ka gana gani waɗannan su ne masu magani. Sha yanzu magani yanzu ke. Ya tabbatar mana da cewa duk inda ya bada magani yana tashi. In ka ga ya bayar ba a wani to cutar ta ajiye shi. Ƙwarai kuwa. Allah taimake ka, na ba da maganin nan gari ƙasa kuma dukkanin ana sha ana warkewa nan take kamar ta aduka. Ina shi wanda mara lafiyan da aka ci yana rike da dukiyar marayu, a kai na gabansa yanzu nan zai buɗe baki yi magana da yarda Allah. Wannan yaro na ne, sunansa Ladudu. Ma rafi da akwai abin da na gani a idan kan mun gama akwai abin da zan ba. Sannu Ladudu yaro mai magani ko haƙo wannan dan na gada ne ba ta kayi ba. Inda ya bayar za warke. Abin da kawai yake bukata a yi masa biyayya, abu kuma tsari da dokar abin da ya shi faɗa kan magani. Magana ta duk irin biyayyar da kake so za mu yi maka inda ya malam su da zai ya faɗi inda dukiyar jama'a take. Mu je a yi masa magani. Allah zai sa ya samu bakin shi ya buɗe. Gaskiya ne. Sannan ku ko masu magani. Ku tashi mu ce. Wannan ma shi ma ina ga bakin nasa akwai gyara. Ina ranka dade. Kamata yayi ka wadda wani ya tafi tare da su. Bai kamata a ce kullum kai kake kai kawo a gidan Malam Sule ba. Maliman kana yawan shiga min, kana yawan yi mana shishi. Iyakar kallon shi. Maliman kamar baka san yadda amana take ba? Dukiyar yaran nan fa a ƙasata aka binne ta. Idan har ban diddigi aka fito da dukiyar nan da su ba, gobe kiyama sai Allah ya kona na akan haka. Maliman ku tashi mu je. Sai kin gan shi fa mama. Ina wani iri kamar makaho. Maganar shi ma kamar wani bebe. Na rasa ba. Menene baba ya ki san halin babanki? In dai mutum yana da kuɗi, zai damu da martaban ka ba balanta na kima ka. wallahi mu ba zan ɗauke shi ba, kuma ya sa dole sai na jawo a garin na abin magana. Inna alaihi raji'un. Ki ce kar ki bari mai martaba ya ji wannan kalmar magana da bakin ki fa. Kar ki bari ya ji, ni na ki ja mun. Ki hakuri. Ki san irin kalaman da ya kamata ki dinga faɗa da Allah. Ki hakuri. Ina da kyau ka yi biyayya ma iyayenka. Dalla ku ba hankali kar ku karasa tsohon mutane. Haba malam Mati, ka bar masu aiki su yi aikin su. Ku ci gaba. Allah taimake ka. Ciwon nan ba karamin ciwo bane. Akalla ba a kasar ba za a ɗauki kamar mako guda ana yi masa aiki, ana ba shi magani da hayaki kafin isa mu yi magana.
To yanzu ya za a yi kenan? Za a bani lokaci da shi zan riƙa kwana a nan da ni da yaro na. Ba ku. Mu ne masa magani, ya masa hayaki ana bashi na sha yana sha. Sai mu ga abin da zai faru. Zai dai yi magana. Insha Allah. Ba ku mi ku ci gaba tashi mu ci. Mati a basu. Allah ba ka rai. Ni ma zan dawo nan na kwana. Alhaji Mati. Ya da girman ka da darajar ka za a baka ka rika kwana da majinyaci. Da Allah ta shi. Allah ba ka rai. To zaman me nake yi? Kuma bawon Allah nan amana ce da shi Alhaji Mati a bakin shi. Bai kamata yi magana ba na wurin ba. Alhaji Mati. Ba kima ka bane kwana nan. In kuma ganin wani tunani kake. Iya masu maganin nan kaɗai za su rika kwana nan. Ko ɗansa ma ba zai rika kwana nan. Kin ji ko? Kar a kyala kowa ya rika so. Ko zan koma fada ba yanzu ba. Ina nan ana tukuna. Me za ka yi? Ga yanayin jikin. Alhaji Mati. Baki! Ina do ina ba ga shi iko gare gaba yanzu. Ba wata doka tsakanin da kai yanzu kamar malam yana aiki. Ni da ku ne anan. Kar ta tsakar. Ku tashi mu fita. Ba kowa. Ka bari in game masa tufi da Allah da annabi kashi. Ƙarya ne. Me kake wace waƙar kake ma? Na san baka san ayar Qur'ani ko ɗaya ba. Ka kiyaye ni zan nane maka ido ɗaya Allah ko kan warke dalilin ba kai ka bar malam ya gama aikinsa ka gana daga murya kana hayaniya idan mara lafiyan nan ya gane cewa akwai wani abu tsakanin dukkan mu za mu yi asara ka bari ya gama aiki bala ni fa ya kuma ka ta san kar da Allah ta kira Allah sai tofin ci kake da yawo kanan bubu ya kama alki malam barau yadda ka taimake ni Allah ya cika maka wani cike ne ya ce ka ta mana ka san baya kaunar mu a gani an ga maka ne na kawo kai nan garin kai ka wulakanta ni ba ni na kawo kai ba malam barau shi yake da kira yiwa ta kawo ni da kai ba ka sani ba cika shi kanan naka shi kike nema ka yi wa illa to ba shi ba laifinsa bane idan da wanda zaka shaƙe ni za ka shaƙe ba shi ba saboda ba laifinsa bane wai ma barau uban waye ya shigo da kai garin nan ne me ka zo nema ka kwantar da hankalinka kar ka wani daga murya ka kwantar da hankalinka ka bi mu bi hanyar da za mu samu dukiyar nan ta a ɗiban mun nawa ka san kowa a raba a bashi aiki wannan ka man barau ji magana da kake yi ba ka da rabon ko taro a cikin dukiyar magada a karama kallah malam ba kike ne to su waye magadan kai ko ko Allah dodo duk cikin babu wanda ke da gadan ka sani na sani sarai idan kuma kuna so mutanen garin nan su ma sani wallahi zan sanar su Allah a karama kallah ashe dun mu ne mati mu ba malam barau a cikin kwanciyar hankali a raba dukiyar nan mu bashi kasansa dauki da mu asirin mu arfa wanda ya sani ya fa bi ni to ta ina mutumin da bai ubansa ba ko ko an ce mutumin da ya kashe kariya ake mu shiru mana ha'a yanzu ba wannan ba na yadda idan dukiya ya zo hannu za a raba ta kashi 10 ka dauki kashi 1 ƙarya ne ƙarya kake yadda kowa ya dauki kashin sa haka za a raba daidai da ni ma in dauki nawa kashin in da gaba ba wannan bane damuwa na wannan turaren wani turare ne ka girka wa tsoho wani hayaki da aka yi masa yayi ai kai ma ka san shi baka san shi ba ta zarga da ce ko ka san ko tana maganin komai inda ta zarga da na kisa ni ma da ta kashe tun ina yaro kai ma da ta kashe ta dai Allah ya dani da
Kai, ya koshi, kai. Madina, kuka me kike yi? Allah ya yi maka roƙi baba ka dai auren da ke ga mutumin nan. Mutumin nan kuma? Aboki nawa ne ba kya so? Me yariman ku bai miki kuma? An fasa aure da yarima. Ban gane an fasa auren ki da yarima ba. Me martaba ne ya kawo wanda ya fi shi ko ke ce ba kya so? Ga min da dukiyar take da Allah. Ya farka ne? Bari mu shi addu'a. Allah ka fanye ba. Wanda dukiya ta gara. Wani addu'a ne. Yi magana. Da ya mana gabas ta ce gona ko arewa ko a kudu. Alhamdulillah. Da wannan abin da ka faɗa, da ka mana kwatancen da wannan biye-biyen da kake mana. Ina kuɗin mu dukiyar mu take. Kai wannan tsoho akwai mugu. Ka gaya mana da dukiya take kaɗi. Kamar mutane su yi bacci ba su samu ba. Tsoro na ma kada in yi bacci. Ka tashi ka faɗa wani azzalumin ya je ya tone. Kai mati ka dubar ka kar ka sake baka faɗi wannan maganar ta fito wasu ji su ta kaji na gaya maka kai da bakin ka baba gaya mana ina dukiyar mu take na Iliya Kai har ka isa in yi kudiri ka zo ka ja da shi. Kai waye? Ranka ya dade. Gaskiya ne kana da ikon zartar da kowane irin hukunci a garin nan. Kuma babu wanda ya ya hana ka. Amma ka sani fa, wannan abin da kake kokarin yi zai iya zubarwa da wannan masarautar ta martabarta. Kai mai shiru. Kana nufin kafi ni sanin abin da zai daga darajar masarauta ko ya zidda mata da daraja? Na fa san abin da nake. Zan kashi dade. Yariman ku ba da Madina sun dade suna ƙaunar junansu. Kuma kowa ya san cewa akwai alƙawari tsakaninka da mai garin ku ba akan zaka aura wa ɗansa Madina. To, ka yadda ina da iko da Madina? Na fasa. Saura min. Kai baka san me ke faruwa ba. Wannan yaron da kake gani kamar shashasha ba shashasha bane. Kusan in gaya maka duk ƙasar Zazzau babu mai arziki kamar sa. Shine babban ɗan Alhaji Mudi. Na san me nake yi. Duk da haka ranka dade. Duk wannan bai kai darajar wannan masarautar ba, ranka shi dade. Har yanzu kana ja baki na. To yanzu na yadda baka da hankali. Tunda duk irin abin da nake nuna maka kasa gane. Ita ka bar mun turaka. Za ka wuce ko ba za ka wuce ba? Baki ku kuma daga ina kuke haka? Allah ya taimake ka daga gabas muke. Matafiya ne mu. Guzurinmu ne ya yanke mana. Sai na ce mata to ya da zango ana. Idan na kwana biyu na samu aikin karfi ne sai mu yi gaba. Ranka daɗe muna neman alfarmar masauki inda akwai. Ni ne muku barka da zuwa.
Malima. Allah ya taya ma. Sarkin fada. An kai daɗe. Cikin kuwa zai taimaka ma waɗannan baƙi da masauki. Salamu alaikum. Wa alaikum alai mati. Wa nake gani haka kamar Alhaji Mati? Yalla bai Alhaji Mati kun san juna ne? Ranka ya daɗe a yawo na fatauci. Ai na zauna a garin su Cerimo. Amini na ne aboki da ne sosai. Mun yi zaman mutunci mun yi zaman amana. Kuma ya kyautata mini. Ranka ya daɗe a rayuwa sai in ce ne tun da nake ban taɓa ganin mutumin arziki mai kirkin wannan bawan Allah. Ai Allah baka nasara in ba za ka damu ba. Ai tun da Allah ya sa maka ganshi. To da masaukinmu da guzarinmu to shi kadai wannan ya isa. Gaskiya ne. Kwarai mun san juna da shi. Mun yi zama kuma na mutunci. Amma me kuma ya kawo ku garin nan? Ai Mati ina kwance sai ne mafarki. Wani mutum yana tashi na cewa na fi tashi maza ka yi kokari ka shiga ƙasar Zazzau kai da mai ɗakin ka. Akwai kasan arzikin ku a can. In ku baka je ba kuna zaune za ku ga ana yi babu. Kwarai kun zo a daidai za ku kwashi rabonku. Ranka daidai a taimaka musu da masauki. An gama Alhaji Mati. Baki kun zama baki na tun da dai har Alhaji Mati ya san ku. Bamalli. Allah taimake ka. Wannan bako da mai ɗakin shi. A kai su can jikin gidan sarkin busa. An gama ranka. Wannan gida da aka share. An gama ranka. Idan kuma kuna da buƙatar wani abu, ku yi min magana. Asabe, tashi mu je. Ai dama na gaya miki komai zai iya faruwa. Tunda har aka tafi ba a dawo ba. Wannan farautar da aka tafi na san ba banza ba shi ma dan uwan ɗayan diyan da ake nan a kusa. Allah taimake ka godiya miki. Allah ya saka da alheri. Kai. Kamar ka san akwai magana a baki na kuwa. Mu je da Allah. Ya an zari mana. Na ga ka tsaya. Ke. Uban wa ya kawo ku kasar Zazzau. Yaya Mati, sirkinka ne ba? Ke Asabe, yi min shiru. Ko in sharara muke wari. Me yasa ido a dukiyan magada? Dukiyan ta ubanka ce ko ta ubanmu? Waccan ta rimau ba ta ishe ku ba sai kun biyo ta har wannan. Ashe nan ka yi yau. Ina abokin shedancin naka? Kai Mati barin gaya maka. Ni da kake gani na fi ka alaka da wannan dukiyar. Saboda yadda muke da Asabe. Kai ko abu biyu sun kore ka daga kan wannan dukiyar. Kai. Je ka mun gama na kira ka. Je ka mana. Ba ka san kowa ya sani. Ka gare na farko kai fa ba aure aka haife ka ba. Na biyu kai da ɗan uwanka Lado haka kuka haɗu kuka kashe mahaifinku. Ka kuka shari'a ta kore ka daga cikin wannan dukiyar. Kaga ni ba zuwa ne mu yi hayaniya ba. Zuwa ne a ɗebo dukiyar nan a dube ni a takura min abin da yake rabona ne wanda na daɗe ina bi. Na daɗe ina bin wannan al'amari. Ita ma Asabe a ɗaukar mata na taraba sannan sai mu san inda gare mana. Ya Mati, ni dai ba ruwana. Wallahi ba ruwana. Shi ne ya jawo ni. Na ce mishi mu haƙura mu zauna a can in. Dukiyar da aka bar mana ta can ta ishe mu. In Allah ya rabon za mu aihu. Da 'ya'yanmu da jikokinmu duk da mu mori dukiyar nan. Sai ya ce wai a'a mu taho nan in ma akwai dukiya a nan. Ko ba kai ka faɗa min ba ka ce kuma an raba za a bamu namu. Ai hange na fiki ke ba hankali ne da ke sosai ba. Na hango zaki daɗe baki hango ba. Wannan ɗan uwan naki. Wannan takadirin da yake ganin shi. Duk inda dukiyar mahaifinku take na san ba zai bata ba sai ya fito yana farautar ta. Yanzu ba gashi ba? Kaga ni abin da nake so da kai ba fa zuwa ne mun da dogon surutu ba ma na san daɗe a garin nan. Ka yi ƙoƙari iya nawa ka san a ɗebo min a ɗebo a bani an bani a ɗebi na Asabe a bata
Shikenan ayi haka kawai a zauna lafiya ma ko? Yanzu yaushe ne za a zo bin sawun dukiya? Babu rana bare wata. Saboda dan uwanku Kamisu shi ya san wanda dukiya take hannun shi. Shi kuma yana nan a kwance ba lafiya rai a hannun Allah. Wallahi. Amma na san da zarar ya samu sauki za su taho. In sun zo sai ya nuna mana wanda dukiya take hannun shi a ɗiba a bamu. Yar kaniya akwai kuwa matsala. Bari ku ji. Da Malam Barau da Lado suna garin nan. Kuma su ma dukiyar suka biyu. Baba Barau? A garin nan? Da yayin Lado? To, kai me ya raba tafiyar naku da shi ba tare ku tawa ba ne? Labari ne mai tsawo. Mu karasa can gidan za ku bi. Kun san ni. Kun san abin da zan yi aikatawa. Ku bi na hankali. Mati, ni ma ka kowa sani na dan haka kiyaye ne. Kaga akan wannan abun? Ina gaya maka ka kiyaye in ba haka ba wallahi tallahi za a ci. Shikenan mai gida. Kyale shi. Kai. In ka san halin mutum ka sha maganin zama da shi. Kai. Bamalli. Bamalli. To mu tafi. Yunwa nake ji sai mai da magana kuke. Ke Asabe. Dan baki rabu da wannan ke kanki tsaya tsaida. Saboda duk duniya babu abin da fi ganin mutunci sai kuɗi. Za mu iya zama a nan mu ɗan huta kafin a raba dukiya a bamu tamu raban sai mu gaba. Mati, bari in gaya maka wallahi ka kiyaye ni Mati. Ni fa na bi ba kan wallasa bace ba. Kana taka kowa kana yin nasara a kansu ni baka saka taka. Kana taka ni zan fyato ka domin ni nake da abin faɗa a kanka. Na fi har yanzu gani na kake yi amma baka san halina ba. Shi kanshi mutuncin gudu na yake kuma da za ka ji shawara ta kai lakum ka bi na hankali abin da na samu tsakura ma. Waye zai lakum din? Dukiyar na yawo tana neman inda za ta dira? Za ta yi lakum ba wanda ya isa ya. Me gida kawai ai haka. Ai haka kawai ku yi sulhu da yaya Mati. A taru a rufa juna asiri a yi shiru. Wa za a rufa asiri? Ni da ke wani abin kunya muka yi. Shi ne yake bukatar a rufa masa asiri. Kai dai ka san in na bayanin halin da kake ciki. A garin nan da jifa za a kore ka. Wai wata cuta ce take damun Hamisu? Allah sarki yaya Hamisu. Ai cewa suka wai taban nan ne da yake ta sha ta lalata masa huhunsa. Madalla. Kamar ya madalla. Da za ka tafi baka mana bayanin halin da dukiyarmu take ciki ba. Sai ga mana hankalin mai nutsu. Sake ni da Allah. Dukiya ta tana nan abin ne a ƙasa. Kuma wanda ya san inda dukiyar take yana can kwance ba lafiya rai a hannun Allah. Mutuwa ko yau ko gobe. Ka ji ni da kyau. Kada ka kuskura ka fita daga cikin gidan nan ka zauna ko kofar gida kada ka fita. Idan na je yadda aka yi na zo in baka labari. Ya Mati a duk. Gani nan na dawo rama. Na dawo rama ki zo ki maraice ni. Ni ne mai kaunar ki ba zan daina ba. Kai? Gorama ne da ba. Gorama na rama. Allah ya saka da iyayenka alheri. Ka ga yaron da ba mantuwa, yaron da ya san darajar soyayya. Ina rama. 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 Lalle akwai rikici fa. Ya rama. Rama. Ya rama. Ya. To, babban magana yau da babban magana a garin nan. Allah shi kyauta. Rama, albishirinki, gora mai rawo.
Rama? Rama? Gorama ashe kana duniya? Ina nan Allah bai ɗauki raina ba saboda irin wannan ranar. Ashe baka manta da ni ba? Haba, ta ya zan iya manta da ki? Dan Allah kai haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne, in ƙarfina aka yi. Na san ba laifinki ba ne, kuma an fi ƙarfinki ne, an fi ƙarfin duk mutanen garin nan. Ina baba, dan Allah, ina roƙonki, ki taimaka ki gaya baba, ya zo ya aura mana aurena da ke yanzu. Dan Allah, saboda ni da ke an riga an halice ni ne saboda ki. Kin jira ma? Ka gafarce. Ba zan iya auren ka ba a yanzu. Ba za ki iya aure na ba? Kin daina so na ne? Ko kuma wancan auren da kika yi kin fito kin sake yin wani auren ne? Eh? Ba haka ba ne. Ina so ka sani ba a yin aure akan ciki. A yanzu na ɗauke da cikin wata 4. Wata 4? Na waye? Na mati. Allah ya baka min rai. Zan so in koma can gurin mara lafiyar nan. Ka san ba kyau nisa da mara lafiya. Saboda me? Ai ka bar su can da mai magana. Sannan kuma in baka mance ba na bar Iliya ɗansa. Na ce da zarar ya buɗe baki to ya tambaye shi inda dukiyar take. Kuma zai zo nan yi man bayani. Allah ya baka min rai. Ka fa san an adam. Shi Iliya malami ne. Don haka ba zai zalunce ni. Gobe za a ɗaura aurenku da Madina. Ina fatan ka shirya. Allah ba rai. Gobe kuma me yasa ba za a bari ba? Idan dukiyar ta shigo hannu sai a ɗaura. Hidiman biki irin wacce ba a taɓa yi ba. Kaf na ke ne. Allah jama'ati kai ɗana ne. Zan maka komai. Duk abin da kake so kai a bikin nan za a yi. In so daga baya ka biya ni. Kuma ko waɗannan kuɗin ba su samu ba. Haka ce mun can garin ku akwai wasu kuɗin. Kwarai. Sosai. Kwarai sosai. Bakon ka ba. Yana can na baro shi masauki. To yanzu bari in shiga ciki za a kai masa kayan abinci. Muna godiya. Ma dai ko da ke shi kenan dai. To yayi. Man barau. Man barau. Ka fi kowa sanin waye ne. Ka fi kowa sanin cewa duk wanda ya ja da ni baya karewa da arziki. Yaro ba mutum ba sai ya girma. To da mudin yana nan. Shi uban naku. Da mudi na nan da nasu sun ce ku je ku tambayi mudi wane ne barau. Domin duk duniya shi ya fi kowa sanin wane ne ne. Amma ba kai ba yaro. Kaga abin da ka ja da ko ka gani ai ya isa. Kai barau. Da abin da za ka yi wajen kiran babanmu ka dinga sassautawa. To babanku bane ko don kun kashe shi. Shikenan. Kana ji? Mati. Dukiya da muke da ita tana da yawa. Dan abin da za mu dan tsakura malam barau ba yawa ne da shi ba menene? Ƙarya kake. Ƙarya kake. Billahi allazi na fi karfin a tsakura min. Ni dukiya sai dai a aje ta. Ni ma in ɗibi rabona amma wallahi na fi karfin a tsakura min dukiya. Allah wallahi. Ko dan banza ko ya di baya fasa halinsa. Inna lillahi. Me nake gani wannan kamar a mafarki? Nabi ne. Nabu. Amarau. An shigo lafiya. Kai dan baka da kunya ni zaka mika hannu. Ni zaka mika hannu su waye suwa suka baka asaban in ba mu ba. Ba ni ne aminin mudi shi sarkin naka ba? A'a. Sai ka dauki abun nan sai ka dauki hannu ka mika mu. Mudi ne da wanda fi ne? Barau. Duk sanda ka zo faɗa sunan babu maka ba ya sun ta mana. Kai. Me kaka garin nan? Ai abin da ya shigo da ku garin nan
ni ma shi ya shigo da ni, sai dai ni halaliyar mu na zo karɓa mana. Domin ni kowa ya san ina da haƙƙi a cikin wannan al'amari. Kuma wakilin mutanen Riyal ne ni. Wakilin banza, wakilin wofi. Kai, me ma fito da kai ne daga inda na aje ka. Ban ce ma kar ka kuskure ka fito ba. Kaga, ka ce da haka ta da ni a garin nan. Ba za ka ga da kyau ba. Kuma ka lallaba ni. Samun ɗan tsakura ma abin da zan tsakura ma ka yi gaba. Ni na fi ƙarfin a tsakura min a cikin wannan tafiya. Kai bari in gaya maka mati, na fi kowa sanin halinka, ba ƙaramin tantiri bane kai. Tun da na samu labari cewar tsoho ya shigo kuma har ya to da abokin iskancin ka to na san cewar ko don kai ne. Allah ya bashi ni na fi ka shegantaka wallahi. Ina zuwa. Wallahi tallahi. Na san ka ba sanin yau ba. An ga shi bayan ka bane bayan aso bane mu. Kuma fa haka ne. Ai amma wato ka ma san da zonsa kenan. Mati. Munafurci. Mati. Wallahi hankalin mai saran ka bai koma garina. Akwai sirrika bumbunne wanda idan kai wasa wallahi Allah za a bar kado su. Ya. Baba ya cika. Baba ya rasu. Wasiya me ya bari? Kai Allah kai magana da Allah. Me yace? Bai samu dama ga mu komai ba. Ƙarya ne. Ka mutu da mu. Ka mutu da mu. Ma Sule, baka kyauta mana ba. Kuma biye, baka kyauta wa kanka ba. Ya za yi ka mutu, baka bar wasiyan da dukiyan marayu yake ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aba yaro, na san dai ba zai kashe kansa ba. Allah ne bai nufe shi da yin magana ba. Yaro, ka ci tsoron Allah. Haba, Ismail Jatuma, haba da Allah. Kin san adadin dukiyan da tsohon nan ya bar su dankare a ƙasa? Kai yaro, dan Allah ka haƙuri ka bar mu da bakin cikin da yake damu mu. Kai dukiya ta dama. Ko ba ita ce a gaban mu. Kwarai ba abin da ya fi dukiya a gurina. Baka kyauta mana ba. Kuma Allah ya isa. Ka je can ka ga yadda wani kiri zai yi da kai. Babu abin da ya tara yaro sai dai alheri. Allah bai taɓa cutar kowa ba, bai taɓa zaluntar kowa ba, dogarin da an shaida. Allah ba a zalimi ba ne, amma yaro Allah ya shiri ka. Kaga a harkar kuɗi babu wani salihi sai wani abu. Gaskiya ne wannan magana ta kama barau. Domin a sha'anin kuɗi bai kamata a yarda da kowa ba. Barau? Barau kace wai kai dan wai me yasa kake min irin wannan shige? Ni ba sarki ka bane ne? Ka kiyaye ni bukatun na gaba. To amma barau, haba baba. Ko shi kansa Mudi, mahaifin Asabe, iya biye da ne masa kenan wacce nake maka ma ban mai ba. Baranta na kai da san halinka, zan tsaya na fata kana lokaci. Kai hakuri lokaci ne kawai. Yaya. Ya mutu ba ku? Ta liko ta koma. Kamar yaya? Ina Iliya. Ta shiga cikin gari faɗa mutuwa. Faɗa mutuwa. Ta tabbata mutu ne? Ya mutu da mu. Yanzu kasuwa ta wace. Kowa sai ya kama gaban ko? Ni dai ina nan garin. Ba zan tafi ba sai na ci tawa kasuwar. Kaga, Asabe, kaga. Ko shi zan ga hukuma oho. Yanzu ya zai da Asaban nan kenan. Sule ya mutu. Ikon Allah. Wannan mutumin dai sai da ya ja mana asara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma fa Allah ya baka yawan rai. Ka kwantar da hankali. Wannan in kwantar da hankali na. Ya mutu. Dukiyar mu da take nan garin Sauda. Bata kai kashi ɗaya cikin kashi 100 da dukiyar mu da take rimau ba. Kawai dai abin da nake so dan huta na koda wata ɗaya
sai in koma rimau. Amma dai zan so dai So menene na so saka? A ɗan ɗaura. To kwantar da hankalinka. In dai wannan ne an gama. Kai, ranar Juma'a zan tara jama'a da sarakunan yankin nan a tara a na san tunaninka ka ce sai ka tafi da ka shirya. Ba sai ka shirya ba. Komai ni zan ɗauki nauyi a nan. Ina fatan ka gane. Idan ka in yi so in za ku tafi sai in haɗa ka da dogarawa da bayi. In kuka je aka raka ka gida za ku dawo. To in yi so daga nan kai ka san abin da za ka yi. Allahu akbar. A wannan kanka da ai dana ne kai. To amma dai Allah ba ka yi wa rai. Wani hanzari ba gudu ba. Nan ne kai duk abin da kake so za ka Yarima na wajenka. Ya kiraye ni. Neman gargaɗi. Cewa kada in yarda in amince da auren gimbiya. Yariman ya gaya maka haka? Kwarai. To banni da shi. Ai ba shi ya haife ta. Kuma dukkaninsu ina da iko su. Zan magana ba. Ka kwantar da hankalinka. Ka ji ko? Godiya nake. Kuma hankali zan sa abinci ka doke mu. Kaga gidaje da gonaki waɗannan a bayyane suke masu su. Haka bisa sai da raguna da ƙananan dabbobi duk a bayyane suke. Zunzurutun dukiya ne da ma'adanai. Kuma wannan malam Salami kada ya san su shi kuma ba shi a duniya. Allah ba ka yawan rai. Na'am. Da son samu a haɗe dabbobi da gidajen duka a sayar. Karɓi jimillan kuɗin. An gama. Ai dukiya ta kace. Kwantar da hankalinka. Saboda haka sai ku rufa asiri. Dukiya ce zan karɓa mai tarin yawa a wajen mai gari. Da kuma duk wasu abubuwa da aka san mallakin baba ne a harhaɗa raba ma kowa nashi kama gabana kowa ma ya kama nashi gaban. Yaya Mati, sarkin ma sai ka zalunce shi? Yi min shiru a zabe. Kada ma ki daga murya wani yake. Me kika sani a rawar duniya? To daga murya me za ta yi? Kaf cikin ku babu mutum mai kirki irin Asabe. Asabe akwai kirki. Yi min shiru. Ji ƙarya. Wajiya ma kaf ƴaƴan baba akwai mutumin kirki. Ko da guda. Daga baban gida sai Sa'idu. Su ne kaɗai na san sun yi kuka na gaske lokacin da baba ya mutu. Amma kaf sauran ba dariya suka ta yi ba suna jira a raba gado. A'a, lokacin mutuwar Mudi ko lokacin da kuka kashe Mudi? Haba Malam Barau, haba Barau. Ya za ka rike wa'annan maganganun zama kamai a gurin kakar mai yakan mu da su ne. Ba Da mutuwa da abun da duk ba ɗaya ba ne? Wannan magana ta riga ta wuce a bata ta ƙare dan Allah. Tana da amfani. Kai, yanzu dai Allah ba gundarin baki ba 'yan kama kama ba. Mun yadda za mu rufa maka asiri ka yi auren nan. Ko ba haka ba? Haka ne. Amma da zaran an yi aure muka ga ba mu samu abin da muke so ba. To kuwa zan fasa kwai da zai addabi garin nan baki daya. Ko hidimin biki na ma ban so in Kai, muna yin wani haka? Gane shi. Binciken da muka gudanar a garin nan, wanda tarin dukiya mai yawa mara adadi da baba ya bari wanda suke abin ne ba san inda suke ba. Akwai dabbobi su kama da kan raƙuma, shanu, kaji, zabi, tattabaru, ƙananan 'yan shila kwa ba a magana. Salwa wannan da kake ji da gani, Allah kaɗai san iya yawan ta. Tafkan gonaki da manyan gidaje na alfarma guda 3. ji munafurci irin na lado. Na ka samu wannan diga. Ina tare da Malam Barau, har ne abe baka mamaki. Ai, shewa na koya masa duk wata kurɗa da kunga duk wani iya shege. Tun na koya masa.
Na san za ku rina. Da yi kokari a fuskance mu. Ni ina ganin kamata yi mu ci gaba da bin yaron nan Iliya. Mu ci gaba da bibiyansa. Ko ina ya jefa kafa a jefa, in ya nausa daji a bishi. Ko ba haka bane? Ba matsala. Ba za mu daina bin yaron nan ba sai nan da sati guda. Ta nan ne za mu tabbatar da cewar bai da wata masaniya akan wannan al'amari. Amma ni ina tunanin fa yaron nan bai san komai dangane da dukiyar nan ba. Ni dai na gaji da zama a garin nan. Domin ran da Hamisu ya samu sauki, na yi imani za su to rabon dukiyar nan. To ko mutuwa yaron nan yayi, mahaifiyarsa ba ta bari ba sai ta to. To kai shi ina ruwansa, kai da matarka ka biyo ana maganan abin nan yan cikin gida? Wannan kuma la'antu kai da kawai dai. Me kake yi kai baka tafi wajen ɗaura auren nan? Rankai da dai. Don Allah kada a ɗaura wannan auren. Madina tana can har yanzu tana kuka. To ka koma ka ce mata ta mutu. Kuma ɗaura aure babu fashi. Rankai da dai. Yanzu kai ba za ka duba da irin yadda sauran sarakuna maƙotanmu ba su ji daɗin wannan abin da yake faruwa ba? Yawancin su ba su zo ɗaurin auren nan ba. Saboda abin da aka yi wa mutanen ku ba. Kai, idan baka ɓace min da gani ba, zan sa a ɗaure ka. In nuna maka ni nake iko da garin Sauda. Can banza zancen wofi. Har in yanke hukunci ka zo kana ban matsa min. Da hankalinka da ranka da lafiya sauran masu gari, 'yan uwana, babu irin zagin da ba su yi. Ana faɗin talakan sarki ba ni da komai ba ni da koko. A'a kuma yanzu dama ta samu, kai ne za ka yi min tarnaƙi? Ƙarya kake. Idan har ka san ba za ka je gun ɗaura auren nan da fuskar ka a sake ba, to kar ka yi ta ka fito gani. Ka ji abin da gaba ko? Allah ya wuce zuciyarka. So duhun dawa ko shiga ba sanin wawa so farar guba ko wadda wuce ka ba sani gawa so gaban jini kai ke hana masu lafiya tsayuwa so hakan gaje san mai san wanda ban shi namun kuwa so farin kuɗi mai sa mai kai ya samu yar natsuwa so bakin kuɗi mai sa zaune ta tashi sai kan uwa so kana da ƙarfi kai kan buge jarumi ya zama gawa so faɗar ka daɗi ɗaukan kauya majinginar kowa so ka so a so ka hakan mako da shi akwai tsayuwa alo soyayya alo soyayya bani da labari ɗan mata bani da labari ɗan mata alo soyayya sai inda akwai zakara kauna tana da kai in har ka musa ka makara kauna guda take sai wasu su ka saji da tara da
so ka so da a so ba ka so ku fara ankara su sauran babban harfin roƙe ni kumbara idan na so ban cutawa masoyiya ta ni zani kyautata wa makwabta na su so ta kodanne zani tarkata makiyanta na kai su can saman tsauniya ko su birkice ko su yi hauka hakan tafi min ne idan suka kira sunan tabba su agajin gaggawa alo soyayya alo soyayya da labari in bata bani da labari in bata alo soyayya alo alo soyayya da labari in bata bani da labari in bata alo soyayya alo soyayya ba mu da labarin mata Salamu alaikum. Amarya kuma haka ba lullubi. Kamata ya ai ke lullubi idan na zo yaya amarya. Wace ce amarya? Ina wata bayan ke. Ga nono nan na kawo mana na soyayya da lude guda ki kama in kama saboda kauna. Idan kana son kanka da arziki ka yadda hannunka ya taba ni ka fita daga ɗakin nan tun da wuri. Yarinya. Numfashina da naka ba za su taba haɗuwa ba. Yarinya ɗauke kaifi a kaina. Ni da ke gari na ta kadari ne nima. Kawai dai na sassauta miki ne saboda mace ce ke kuma mahaifinki ya min abin alkhairi. Wallahi in ka zo kusa da ni sai na suka maka wuka. sai ke jira. Na taimake ka. Magana ce na zo da ita mai muhimmanci. Wace irin magana ce? Saboda ba na so a kawo min zancen wani. To, na san da haka. Amma ita wannan magana da na zo da ita, magana ce da za ta taimake ka, za ta taimaki kuma cikin gidan nan. Domin magana ce akan surukin Mati. Ba na buƙatan jin komai da ya shafe shi. Inda Allah ya sa ka bani dama ka ji maganar nan akan Mati, na yi imani shi kansa mai gari ba shi da labari cewar Mati shi ya kashe mahaifinsa. Dan da yana da labari ba za ku ba shi auren ƙanwarka Madina ba. Ban gane shi ya kashe mahaifinsa. Ai ranka daɗe, magana ce mai tsayi da take buƙatar a zauna. Kuma bayan wannan, azzalumai fa suna nan sun cika garin nan. Wanda suka shigo cikin garin nan ba da manufa ta alheri ba. In ba tashi tsaye aka yi ba, Allah ya baka yawan nasara, komai fa zai iya faruwa. Ni kauna ta sa na ce bari in zo ma bayanin. Amma sai mun zauna, Allah ya baka nasara. Na sauraron ka. Su kenan ko akwai saura? Ashe kai azzalimi ne? Ashe kai azzalimi ne? Mutanen gari suna kallon ka mutumin kirki wanda zai gaji mahaifinsa. Ashe kungurumin ɗan iska ne? Tun da Allah ya sa ku gani,
mata ya mu rufa mu junan mu asiri raba dukiyar nan tsakani na da ku kawai dukiyar ta ubanka ce ko yaya a gane mana a ala harkan nan fa tana samu ne ku samu ko ba ka ba idan kuma ba ku yarda da hakan ba wanda ike da haƙƙinta yana can gurin mai gari sai mu ɗauki dukiyar nan mu kai masa ko ba ka ba mati yana tare da shi waye gaya ma ko ni nan da kake gani ya isa kai Iliya mun amince bayan wannan kuma saura da ni akwai wasu bayan take nan ta ce mahaifina yana dabda su a gaya zai ce idan ya mutu kuma kawo kai ka zauna a kai ko ku kanku fa ba abin da ya haɗa ku da wannan dukiya idan kuma magana tone za a yi ni shawara ta gwara ku bata ai kasafi mun amince Mati abin da Yarima ya faɗa gaskiya ne? Allah ya ba ka ba zan mutsa magana ne ba ai amma dai ina so ya kafawa hujja ko kuma ya kawo shi biyu amma fa ina so na sani Yarima fa baya son aure na da Madina. Kana so ka ce ƙarya nake maka kenan. Ban ce ka min ƙarya ba amma dai ina da tabbacin cewa kai an maka ƙarya. Gaskiya ne. Rabiu, ranka da dai shigo da mutumin nan. Wanda ma ruɗewa da renin hankali dukiyar mahaifina a ni za a saka a gaban zuwan mata? Lado, do Allah do annabi ka janye wannan magana. A dai kasafta din. Ina laifi ma da aka samu. Yaya. Waɗannan ba. Sarkin baka Yunusa. Yala bai barka da zuwa. Idan su mai cikin akwatin nan. Nan? Ya isa. Ranka dade. Kwantar da hankalinka ni zan maka bayani ko me yake ciki zan maka bayani. Sanka. Na da ku faɗa ba. Da ku faɗa min ne a cikin akwatin nan ne ko kuma sai na aika kan ku lafiya. La ilaha illallah. Sarkin baka. Shahada an la ilaha illallah. Kuɗaɗe ne a ciki. Sannan akwai azurfa, akwai zinari, akwai lulu, akwai dai dukiya a ciki. Waye mai dukiya a cikin ku? Babu mai ita gaba ɗaya a nan babu. Kawai barayi ne ku. Wallahi ni ba ɓarawo bane. Ni ba ɓarawo, wannan dukiyar ta babana ce. Babana ne tara da shi ya bi dare rana ya tara. Ni ne nan shaida saboda ni ne abokin mahaifin nasa. Dukiya ka ga mai ita nan saboda ta ubansa ce kuma ya mutu ya ban masa. Kuma ko yanzu ranka da ni idan da na sauka a kai kan wasu tunanin wasu daya ba inda ba su sani ba. Mati ne gaskiyar abin da ya faɗi. Allah ya baka rai. Kuma ganganin babu komai a ciki. Face ƙarya, yaudara da cin amana. Ka faɗi gaskiya ko kuma fille maka kanka wallahi. Ba ni kamata ka sa wa takwabi ba. Shi wanda ya zo da zancen ƙarya shi ne ya kamata a fille mana. Zakara ne ni zaka ci a fille min kai ranka ya daɗe. Wannan dan uwan shi kamar na gaya maka yana nan Lado wanda tare duk suka haɗu su kashe babansu. Sai dai shi Lado dan sunna ne amma shi ko wannan fatiha nan ba a yi ta ba ya salalo duniya. Mai ɗakin naka tana gida? Tana nan ranka dai. Mu je in tabbatar da wannan. Tashi mu je. Allah ce muke ba. Yawwa kai kuma ya akai. Kai ba gidan ka. Wazirin Zazzau ne ya zo da bayi daga ƙasar Limau. Allah na gode ma. Yanzu asirin munafiki je. Ba wannan bai menene ya haɗa tawagar tasu da wazirin Zazzau a ce har sarki ya turo su. Ai ranka dai shi wannan bawan Allah ja irin nan kake gani kaninsa
shine sarki a Rimau din. Kuma ita masarautar Rimau ranka daɗe babban masarauta ce ba. Babban gari. Ka ji ƙarya, ka ji ƙarya. Sarki ne da kansa ya aiko ni. Ne muku barka da zuwa. Saboda al'amarin yana da girma. Sarkin Rimau ne ya tura masa da wasiƙa akan a zo nan garin Sauda. Akwai dukiyarsu da mahaifinsu ya mutu ya bari. A zo a tattara a tafi da ita. Abun mamaki, kafin mu zo, muka samu labarin wani shekani ya zo ya ce ma dukiyar ubansa ne. Kai kuma saboda zirmewa irin taka, kawo ka zauna, ka ɗauki ɗiyarka ka aura masa. Allah taimake ka, wallahi baban shi mahaifinsa ne. Ni ban yanke hukunci ba sai da na tabbata, saboda akwai aminin mahaifinsa. Shi ya gaya mana cewa wannan shine babban ɗansa, marigayi malam Sule. Dakata. Me yasa da ya zo baka aikawa wani na gaba da kai ba, ga sarki ko hakimin da ke gaba da kai ba, a sanar masa kafin a zo ga masarautar Zazzau aƙalla mutum 5. Wa ka sanarwa? Babu. To wannan da kake ji da gani ba ƙaramin shi ne. Gaskiya. Domin in ka ji irin maganar da mutanen Rimau ke faɗa a kansa, shi ne ya kashe mahaifinsa tare da haɗin gwiwa ko goyon bayan ɗaya ɗan uwan nasa. Neman sa ake ruwa a jallu shi sa gudu suke wani. Allah ya taimake ka an sa. Kuma a gaban ka ba za ka matsa ba sai musu hukunci. Idai abin da nake nema abokan har ma nake gafarta mun kuskure ne. Na yi kuskure. Ba ni da hurumin da zan gafarta maka ko in yafe maka ko maka afuwa, saboda laifin da kai yana da girma. Ba ƙaramin laifi ba ne, domin ka yi wasa da masarautarka. Sa'annan kana ƙoƙari ka lalata zuri'arka. Saboda wannan shaidani ya haɗa shimfiɗa da ɗiyarka. Baka sarki, a yi min aikin gafara, kar a kai da fadan nan. Ni garin da ma ba ni na kakaina ba, ni mutum ne mai biyayya ga baba na ka talle shi ko? Wallahi ran ke dade. Idan aka je fadan nan, maganar nan ba za ta ko wajen ba. Domin wallahi na rantsi akwai maganar da idan aka faɗa Alƙur'an mai garin kansa ma ba ne. Allah wallahi. Shi kansa da garin kansa ba. Kuma ka ce aje ɗin. Kai, ku bi shi. Kawo min shi. Ku bi shi. Kawo min shi. Allah ya baka yawan rai. Tuba nake. A duba. A yafe min. Kuskure dai na riga na yi. Allah ya wadaran kamati. Ka zo ka kashe mahaifin sannan ka biyo dare ka zo kana nema ka rubuta ciki akan dukiyar mu. Allah wadaran naka ya lalace. Abin da dukiyar ku zai same ta. Masarautar Zazzau an santa da adalci da amana. In banda irin waɗannan da ya fita zakka, ɗanya da zuciya, domin mahaifinsa mai garin Sauda an san shi mutum ne mai adalci da amana. Amma kaga shi ina? Kai ne. Ni na ɗin kuskure ne har yanzu ina neman abubuwa. Son zuciya ne ina a wurin ka daɗe da na biye ma wannan annabi. Sai da mai martaba sarkin Zazzau ya ja kunna. Kuma wannan shi ɗanin da yanzu. Kowa yake. Kai, yaya, kai in sauri dole, ku kamo shi da wuri, kada ku bari ya hau doki nan.
Sarkin baka, ka yi ƙoƙari. Allah ya maka albarka. Ka yi ƙoƙari wajen gujewa abin duniya. Idan muka koma in Allah da zan ba ranka ya daɗe labarinka. Ko mu ma za mu saka maka. To. A jama'a ni bari mu abin nan. Ina za ka? Zauna. Kai ma munafiki ne. Allah ya baka nasara. Ni ne fa na tona wannan mugun har aka gano gaskiyar al'amari. Har sai da ka bari aka ɗaura auren mati da 'yar mai gari. Ina kake? Me kake jira? Kai ma akwai alamar an maka alƙawarin wani abu. Haka ne, haka ne ranka daɗe. Shi ma azzalimi ne, duka bakin mu da. Allah ya taimake ka. Shi ma ɗin dai azzalumin ne, kuma wallahi yana samun dama kisan kan nan zai. Baro. Sarkin fada. Allah ya taimake ka. A kama musu, a ɗaure su. An gama ranka daɗe. An gama shi Allah. An gama mata. Kai kuma da kai za mu tafi. Ina mai tabbatar maka da ƙyar ne ka kwana da rauninka. Saboda irin ta'asar da kake aikata. Kai rike ka rufa min ƙasa. Na san duniya. Kai rike ka wannan kuskure. Bawan Allah, Allah maka albarka, ka ceci rai. Ajiya maganin wata rana. Yau. Rawani zan jibga da ko na yi gaba ba wanda zai gane wane ne. Sai dai kuma yi na yi rawanin kuma ba raƙumi kamata ya ci ɗale raƙumi kaga kowa gani ya gabu zuke na yi gaba dai ko kakara na yi wani mai raƙumi. Mati? Iliya, daga ina? Sarki.